ina ganin mutuncinka ka rike girman ka ango ka sha mai Allah wallahi na baka nan da minti daya ka fita mana ga office kana gana cikin lalle kuwa wannan bazaura lalle ta ga dan kyakkyawan farin saurayi ta ga kwata miliyan ya kwanta a kumatun saurayi ta nace sai da ta aure shi tabbas duk abin da kai dole kai ma ai maka alkhairi ko ko sharri in ma butulci ko da kuwa zalunci ne a inda masoya suke soyewarsu ku ci karan ku ba babbaka dan a kwana a tashi tsoho yakan zamo jariri abokinka ya aure mahaifiyanka idanuwanki kan iya kwantar da duk wani barbaren harci a duk lokacin da suka yi ido hudu na cire naira 2000 a cikin salarin tun da kai baka jin magana kuma ka wuce yanzu ka je ka mai shagan ofis ka gugguge ni ofis ni zan fita zan je wani waje kana ji na kan ko so ga inda in samu ofis nan ba share ba na ma abota kallon daɗaɗɗen fina-finan Hausa kamfanin Dubai Entertainment ta taka rawar gani wajen ƙayato muku wani sabon shiri mai suna Angon Bazawara hargagin rayuwar tarayyar ma abota juna wani takarda ya rubuta ya bani ka gane da ya rubuta takardan ya bani wani taro ne za a yi mai muhimmanci sai ya sa 2 ga wata za a yi taro kaji kai ka ce min auren ka mata yi ya assasa sa'insa da sabani a tsakanin su tabijan ana zaton wuta a makera sai ga ta tabulle a masaka bayan ga gushewar hankali zuciya ba ta yanke hukunci in ka ki ji ai ba ka ki gani ba ai dama an ce idan ka ki sharan masallaci ki sake mana kuma ina ma magana ha ki sake mana kaka da kai wanke da omo fa zi angon bazawara ango zi ka sha mai na je haba haja kuma tana karɓar shi yana yi yanzu kai wannan ba ubanka ba kayi na kasuwa tashini da tashin hankali ya aura kuma an aure ramuko yakan iya faruwa cikin sauki da aminci sannu wanga aboki ya sauya na shi ramuko da aure mahaifiya na abokinsa ta gashi ko nemi shirin dan ganin yadda al'amarin za ta kaya jaruman shirin Sulaiman M Dubai Usman Falalai Khadija M Abubakar Momi Dubai Musa Aliyu Dage shiryawa Sulaiman M Dubai aukar nauyi Ali Haidar mai digiri mataimakin mai bada umarni Usman Falalai bada umarni Muhammad Sani No. 1 Dubai Entertainment Gombe. Babban abin da nake bukata ni da yau in ga na zama sarki. An gama. Menene kana so guda daya? A kace shi ne ko a bar shi da ran shi? A'a. Ba so nake a kashe ba. So nake kawai a mishi kuciya yayi ta yin arewa. Yayi ta yin arewa. Yayi ta yin arewa. Doka kar i dawo har yau mutum. Shahararren kamfanin fina-finan Hausa da suka saba santalo muku manya-manyan fina-finai kamar su mugun riko, hasada ga mai rabo da dai sauransu. Yanzu sun sake santalo muku wani santaleren fim ɗinsu mai suna Muguwar Tafiya. Kar mu fara ji wanda bai haɗa kwaci cikin Muguwar Tafiya yana zuwa muku da faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. sun kashe mana zai. Muguwar Tafiya ya kunshi shahararrun 'yan wasa kamar haka: Suleiman M Dubai, Babangida Nesta, Dage Musa Aliyu, Ken Fada a kwana ana yi tare da Mary Smart, Anas Discipline, Fatiola da dai sauransu. Wannan fatalwa take na mata karar da mu. To labari ya same mu. Kun samu. Tabarani, wayo tabarani!
Come on! Guys! Talwa ta labari tsarawa Suleiman M Dubai, daukar nauyi Dubai Entertainment, shiryawa Suleiman M Dubai, wanda ya bada umarnin shirin Usman Falalaye. Muguwar tafiya yana nan tafi, zai zo muku nan ba da dadewa ba. Hello baby. Gani na shigo. Gani a kofa na shigo ta ci. San da zuwa. To ya gajiya, ya aiki, ya a cikin gida. Lafiyar su kalau, ya hanya. Alhamdulillah, sai godiya. Ai tun ɗazu nake jira zuwanka kuma har sai Ikon Allah kenan. Yanzu ki duba irin gwagwarmayar da muka sha a rayuwarmu, irin abubuwan da muka gani a rayuwarmu. Duk wanda ya ce za mu zama ma'aurata kwanakin ba sai in ga kaman an yi hakan za ta yi kuwa. Kuma yanzu wai gani gaji, kuma wai wata sati kin dawo matata, mallaki na. ji nake kamar na matso da ranar nan a ɗora mana gobe, saboda gan nake kamar za a sake samun matsala irin na baya. Sade kenan, ki kwantar da hankalinki. Ai ba abun da zai gagara, kuma duk wani abun da kike je a ranki ina so ki cire shi, saboda na riga da na kawo sadaki gidanku kuma an karba, na kawo kayan aure kuma an karba,
so to kin ga me ya rage, kin ga babu, saboda haka ki kwantar da hankalinki, in Allah ya ke mata ta ce kuma mallaki na. Shikenan to Allah ya kai mu. Amin sun amin. So kin san farin cikin da nake ciki yanzu kuwa? A'a. Babban abokina wanda ya fi kowa so na fi kowa son sa, shi zai samu halittar ɗaurin auren mu. Yanzu na san zaka ce mun halatta. Yar halak, kamar kin sani ina ji da shi kuma shi ma yana ji da ni, so zan iya sadaukar da komai a kansa kuma shi ma zai iya sadaukar da komai a kaina. So duk duniya bani da abokin da ya wuce shi, kuma shi ma na san bai da abokin da ya wuce ni. So to kin ga mene zan tada hankali na, in Allah ya yarda zai zo shi kuma zai halarci bikin mu. Ni da yanda kake tebin abokin kan nan, so nake na gansa gaskiya. Ki kwantar da hankalinki, zai zo shi kuma za ki gan shi insha Allah. Ai shi ba wani boye-boye ba ne, kawai yaran da ya sauko ya shigo, kin san yana karatu ne, so za su zane exam, in sun zane exam zai shigo, iya shigowa ba inda zan so ma kawo shi sai wajen ki, saboda kin dame ni ke Khalid, to zan kawo miki Khalid da ki gan shi. So yanzu kin gama komai ba? Ya kamata mu je kasuwa saboda sayayyan nan ko? Mu je ko? Yawwa Jami, ya kamata mu fara rubuta abubuwan da za a rubuta a jikin katin nan ba, saboda ina so dan kai su wajen tashin din nan a tafa su. Yanzu dai duk ba wannan ba, ka gane? Na yi waya da Khalid, so ya nuna min kaman cewa za su soma exam a kwanan nan. To kaga kuma ban sani ba ko suna da jarabawa ranar ɗaurin auren. To sai me? Ni fa ka gani Khalid din nan da kake gani ba abun yadda bane ba, an gaya ma. Kai ni fa ka gani na ma imani da Allah, ba na son in ganshi ma a wajen ɗorin auren nan, ba zan ɓoye ma ba. Har kana wani magana wai suna da wani jaraba, to ni ina ruwana da jarabawansa na banza na wafi, ya mutu ma mana in ya ga dama ba jarabawa ba. Ka ji wani magana fa gun ka fa Jabir fa, shugaban banda da Allah. Dalla da ka tar Allah, me yasa kake haka ne kam? To baka jin gaya maka, Khalid iya da muhimmanci a cikin rayuwata, bai kamata kake faɗan irin wannan maganan ba, ya kamata ka san wani irin kalamai zaka ke faɗa akan Khalid. In ba haka ba kuma gaskiya ba za mu shiga da kai ba. Shikenan, tun da haka kace, Allah ubangiji ya baka hakuri. Ta ba komai, yanzu bari na kira shi. Ka gama kuma wayan nashin ma a kashe, ko za mu bari zuwa anjima sai in neme shi ko ya bude wayan? So ba komai, mu rubuta kawai, in ya so ko zuwa anjima za mu yi waya da shi. Mu rubuta. Lafiya kalau. Na san yau kan zaki cire dukkan wani kokontun da ke ranki, kuma ki saki jikinki, saboda ki sake tabbatarwa da yau kan auren mu ba fashi. Kamar ya yake? Wannan katin auren mu ne a nan wajen, so zuwa anjima idan na je ya karasa buga sauran zan kawo sai ki ba wa umma da yaya, so wannan iya naki ne da na gawayenki. Lallai kan na tabbatar da auren mu ba fashi.
abokina tun jiya fa nake ta kiran wayanka a kashe. To da yanzu duk ba wannan ba, yaushe za ka shigo ne? Ka san fa bikin nan fa wannan sati ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To asabar fa abokina kada ka damu, so wannan da duk ba komai, insha Allahu za mu daga bikin, za mu kai shi wani sati. Abokina na rantse maka, ai mutuncinka ya wuce ka idona, saboda haka kada ka damu, insha Allahu don kai na daga bikina sai wani sati. Ka faɗa min me yake faruwa? Ki hakuri Sadiya, dole za mu daga auren nan mu kai shi wani sati, saboda ranar Juma'a abokina suna da exam, to kuma kin ga gaskiya na yi mai alƙawari dole sai nan bikin nan za a ɗora shi, saboda haka dole mu yi hakuri mu daga shi zuwa wani satin. Yanzu akan abokinka kake so a daga auren kenan? Jarabawansa ya fi auren ke. Kin ga yanzu ki yi hakuri, Allah ya kai mu. Yanzu bari na je ni a sake buga wasu sabbin kati ni sosai na kawo miki, so in kin shiga ciki sai ki ga umma da yaya. Yanzu kai duk irin abin da ya faru a baya baka daddara ba kake so a sake dagawa? Kada ki damu, ba abin da zai faru in Allah ya yarda. Shikenan to Allah ya sa hakan shine fi alkhairi. In tada hankalinki, bari in je sai na dawo. Ai yanzu dan ke na dawo gidan kuma na samu zaki fita. Wallahi za mu shiga kasuwa ne mu karasa sauran sayayya. To wani sayayya ne? Aikin banza aikin wofi, asara na a daga asara nan, wai yanzu zo sun kara daga lokaci. Mene dalilin yanzu kuma a ce an kara daga wannan auren? Saboda me? To shi baya dubawa ne. Ka duba a sa rana a daga, a sa rana a daga. Bai yi amfani da kwakwalwarsa ba, yanzu bai sani ba ko kila in aka sake daga ya zama wani abu. Ka gani? Ka duba irin abubuwan da suka faru a baya, amma duk ba zai yi tunani a kansu ba. Ba kanwarsa ce ba lafiya fa, tana asibiti kuma za a mata tiyata ne, kuma ranar Juma'an ne shi yasa haka nan. Ok, hakan ne yasa za a daga auren. To na rantse da Allah da ba dan ina jin kunyan mahaifin wannan yaron ba ko da sai na dauki babban mataki. Allah ubangiji ya bata lafiya. Ku je kasuwan, ni ina gida ina jiran ku kun dawo. Amma gaskiya Jabir ka tafka babban kuskure. Yanzu dan Allah dan Annabi akan wannan karfan Khalid din ka je ka kasa aka daga aurenka. Bayan kana sane da cewa a baya shi yayi sanadiyar raba ni da masoyiyata, an sa mana ranar aure, ya je nuna yana son ta, ya lalata komi, ya kasance ni ban aure ta ba kuma shi din ma bai aure ta ba, tsakani da Allah. Amma ni kan ka gani tsakani na da Khalid gaba kan har mu mutu ba za mu bar gaba da shi ba, kai ka sani yawa. Haba Lukman, ya zaka ce haka? Bayan kuma yarinyan nan fa kai kamanta a gabana aka yi komai. Yarinyan nan ba irin yanda bata bi Khalid ba, akan tana son sa, ya nuna shi baya son ta. Kai kana ga a wannan lokacin inda Khalid ya nuna yana son ta, da ba abin da zai hana bai aure ta ba, amma ya nuna shi ba ita ne a gabansa ba, in za ta dawo wajen ka ma ta dawo wajen ka yafi mata. Kuma yanzu ga magana da kake faɗa a kansa, da ba a gabana aka yi bara shi kenan, in ka faɗa sai in dora sai yanzu hau haka. To a gabana aka yi komai, kuma har a gabana ta zo har wajen san ya ce shi baya son ta, sannan kuma kaji kana cewa wai kai gaba da shi wai har duniya da tashi. Me yasa kake haka ne kai? Me yasa kake haka?
kai kan dama ai haka zaka ce, amma ba damuwa, ni dai ina ji a jikina sai kai na dama akan abun da kake kokarin yi yanzu. Ba damuwa, muna nan da kai ai, ba komi Jabir. Lukman kenan, in Allah yadda ba matsalan da za a samu, kuma baka ji in gaya maka, in Khalid nan wata 1 2 zuwa 3 zai kara gaba, ni kuma zan sa a daga aure na har sai ya dawo, saboda in yana nan shine hankali na a kwance zai aure na bani da matsala. Amma in Khalid baya ne me riban auren nawa, sai kai ka zauna da shi, ka zauna anan kai ta gaba da shi din hayo mata kuru. Ba damuwa, ba dai Khalid ba ne, muna nan sai ka zo ka hannun kana ce mini gashi ga yadda aka yi, sai ya je ya raba ka da ita kuma ya kasance bai aure ta ba kuma kan raba ka aure ta ba. Ka je. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ranke da barka dai. Yawa barka. Yaya gida ya aiki? Lafiya kalau. To, da fari dai ban san wani magana zan faɗa miki ki yarda da ni ba. Amma ina son ki sa a ranki haɗuwa na da ke alkhairi ne. Sibila da naji haka a jikina. Kamar yaya me kake nufi ne? Ki kwantar da hankalinki. Zaki fahimta, amma sai nan gaba kaɗan. Yanzu dai ga nan waya ta ki samun nambar ki. Malam ta ya zan sa maka namba ta? Bayan ka san cewa ba wai na san ka ba, kawai daga haduwa ko ka ce in sa maka namba ta? Dan Allah ka tafi ka bani guri. Kin ga na sani baki sani ba. Yau ne na fara ganin ki. Amma kuma karki gaggawa. Ki samun namban ki idan kin koma gida. Zan kira ki sai mu magana. Ina ga kaman zaki fahimta na. Dan Allah karki ce mun ba haka ba. Kaga malam, ba ta yadda za in sa maka namba ta. Dan Allah ka tafi ka bani guri, kar ka dame ni. Karki ce haka. Yanzu na fara ganin ki. Amma zuciyata ta kama da sanki. Ko ba komai yana da kyau ki so mai sanki. Kaga malam, ni fa juma'a mai zuwa nan zan daura aure. Kaga babu ta yadda za ka ce ka tare ni kake min wani maganganun da ba shi ba. Kin gane ne? Na sani kuma na yarda. Sabila da kwata-kwata baki kalan ƙarya ba. Amma dan Allah dan Annabi ina son ki wargaza aurenki. Ki taimaka dan Allah ki aure ni. Wai malam kawai irin mahaukaci ne ka. In faɗi maka magana in gaya maka in sake in faɗa maka wai ya kake so na yi ne? A'a, karki ce haka. Na tabbata ke matata ce. Ni ne wanda zaki aura. A'a, malam wai ni kan kai ka mahaukaci ne? Na gaya maka kan ko baka ji ne, na gaya maka ranar juma'a zan daura aure ko? Mana malam ban kudi na. Haba malam baka ga ina wani abu bane, ka zo ka dame ni me? Ina kudin ka ne ina. Ka ban kudi na nace ba ruwana da matsalar da ka shiga. Ah, to ina ruwana ka bani kudi na, ina ga ma tayin mashin ina samu matsala, ka bani kudi na mana, ina so in samu in tafi. Ina da kudin ka. Kudi na nake so ka bani. Gashi dan Allah kin gane ne? Dan Annabi kamar yadda na faɗa miki. Yau na fara ganin ki. Ni na ji a jikina wallahi tallahi ke matata ce. Ba wannan zaki aure ba. Dan girman Allah karki ce mun haka. Jimana ƴan mata. So yayi wanzo ai a matsayina na wanda na ganki ina son
dan Allah bai kamata a ce zaki watsa mu tsakanin dan Allah ka yi hakuri ko ana so dole ne wannan ki hakuri malam dan Allah ka yi hakuri kaga na kusa da gida dan Allah ka yi hakuri ka da kin gane ne dan Allah dan mata ki hakuri ni ina son ki ya zaton dan adam idan ya yi ba za a marba ki ce maka ki so dan Allah babu yadda za a yi kina ji ne ni mu tsaya anan mu kai maka menene duniya mutum ya ce yana son ka har bai kamata a ce da kallon ni fa na yadda da kina da wanda zaki fara ba wai baki amma dan Allah dan Allah ki ce maka mana ki watsar da auren wannan jami'in da kike dan wajen da auren ka dan Allah ki yanzu mana kar ki tafi dan Allah malam dan Allah ya tsiyarawa dan bai san abin da zai tara a sahun gaba Allah shi yake nufa so yayi wanzuwa a zukatanmu har ya zama muna dimuwa ya sanadin su a yanzu gashi muna damuwa ya da sanin Allahu komai ke faruwa kai wai ni an gome yake faruwa ne ka naga kana ta kai kawo ka je ka da mai matsalan ne ka wallahi ka bari kawai Lukman mun yi waya da Khalid ya ce mini zai ya shigo so kuma tun da safe ya ce mini ya shigo amma ban gan shi ba na je gida hajiya ta ce bai iso ba kuma na kira wayansa baya tafiya to na rasa a ina ya tsaya ne kuma ya tsaye da shi da hawayensa dai za a yi ta kira baya tafiya shine abun gaba ɗaya ya dame ni na gagara nutsuwa gaba ɗaya na damu wallahi sosai yadda baka tsammani wai dama kai akan wannan marar mutuncin ne ka bi ka daga hankalinka ka tada hankalinka ni ka ganni yin aso na ne ma Allah sa mota ta bi kanshi ma ya mutu haba Lukman wannan wani irin magana ne Lukman idan har ka san ba za ka ke faɗan alkhairi akan abokina ba ina mai shawartan ka dan Allah dan annabi ka daina zuwa inda nake in dai har dai ba za ka iya faɗan alkhairi a kansa ba dan Allah ka daina zuwa inda nake Hello? Sadiya? Lafiya kalau. Kaman yaya? Waye ne shi din? Kai. Sadiya kenan. Gaskiya kina da abun dariya wallahi. To ke kawai kice kina son gani na ne mana. Ba sai kin tsaya kina ta min kwana ba. Shikenan. Yanzu haka yana kofar gidanku yana tsaye na to shikenan bari na zo ne gani nan zuwa yanzu wai Sadiya ne ta fita anguwa so wai wani saurayi sai bibiyan ta yake yi kuma wai har yanzu yana kofar gidansu kuma ita wai bata san shi ba kuma ta gaggaya mai maganganu ne kamar yaya ne ni dai ban fahimci abun ba amma bari in je ni wajen natan ko sai na ga waye ne bari in je za mu yi waya kawai sai mu yi magana ko ba damuwa Malam wai dan Allah kawai irin mutum ne ka. Na faɗi maka juma'a mai zuwa aure na ko?
na sani kuma na yarda, amma dan Allah dan annabi kamar yadda na roƙe ki a baya ina mai sake roƙonki ki taimaka ma rayuwata dan Allah ki so ni ki yi haƙuri bayar Allah ki rabu da wancan. Na tabbata dan ki rabu da shi ba zai rasa ransa ba, sabanin ni na tabbata miki idan har kika juya min baya zan iya rasa rayuwata. Dan Allah dan annabi kada ki min haka, ki taimaka ma rayuwata. Ka rika ji zan maka rashin mutuncin da baka taba tsammani ba muddin ka ci gaba da bida. Dan annabi karki yi mini haka. Baiwar Allah ko ɗaya baki yi kalan walakanta mutane ba. Irin ku ne mata waɗanda kuke zama wa mazaje alkhairi. Bai kamata a ce soyayyar wani ta rufe miki ido ki tozarta wani ba. Kamar yadda na faɗa miki na tabbata miki wanda zaki aura bai kai musu ki ba. Dan Allah dan annabi ki haƙuri ki taimaka ki so. Ni na san kina so na, kawai dai kina gwada ni ne ki ga ko zan iya cinye jarrabawar ki. Na ɗauka miki alƙawari ko da zan rasa raina insha Allah zan ci jarrabawar nan, amma dai dan Allah ya isa haka gwada nan da kike, in ba so kike na rasa raina ba. Ni kan na shiga uku na malam, kai kan wani irin maye ne kan, ni kan kaga tafiya ta. Wannan ji mana yan mata dan Allah me yasa kike min haka ne? Ke nufa soyayya zuwa a zukatanmu har ya zama muna dimuwa, ya sanadin su a yanzu gashi muna damuwa, ya da sanin Allahu komai ke faruwa. Salamu alaikum. Ya zaton ɗan adam idan ya yi ba za a marba. Khalid. Khalid. Jabir. Sanda zuwa Jabir. Haba abokina. Me yake faruwa ne? Tun na da muka haɗu da kai na ga kamar akwai damuwa a fuskanka, so kuma ni ban saba ganin ka a haka ba, kuma na tambaye ka sai ka nuna mini ba komai. Ni kuma na riga da na san akwai wani abun da ke damunka. Dan Allah ka faɗa mini mene yake damunka. Wato Jabir, ka abokina ne na amana wanda ba zan iya ɓoye maka komai a rayuwata ba. Ka yi ta tambaya na menene yasa na ce ma na shigo gari amma ban ƙariso da wuri ba. To dama ina son mu samu zama ne na gaya maka. Wato Jabir, tun shigowa na garin nan bayan na hau a caɓa ina tahowa, kawai sai na zo na haɗu da wata yarinya. Wato Jabir, tun da nake duniya ban taɓa ganin yarinya wacce lokaci ɗaya ta tafi da zuciyata tamkar wacce muka yi shekara da shekaru muna tare irin wannan yarinyar ba. Lokaci ɗaya na ji ina son ta, idan ba ita ba zuciyata za ta iya samun babban matsala. Kwatsam yarinyar nan ta ce mini wai ai an sa ranar aurenta juma'a mai zuwan nan za a ɗaura mata aure. Jabir, ina ji a jikina idan har na rasa yarinyar nan zan iya rasa numfashi a jikina, kuma ina ji kawai ƙarya take mini, ba auren ta za a yi ba, kawai ita dai ba ta so na ni ban mata ba. Haba abokina, akan wannan ne zaka daga hankalinka? Gaskiya in dai akan wannan ne bai kamata ka daga hankalinka ba. Ka kwantar da hankalinka, in Allah ya yarda za mu hada ƙarfi da ƙarfi sai mun ga mun juyo da hankalinta ta dawo kanka. Jabir, dan Allah dan annabi ka taimaka. Ni na riga da na sani
kai kafi ni sanin soyayya, kafi ni sanin hanyoyi da ake bi ake shawo kan mata. Dan Allah ina son ka shiga cikin lamuran nan. Wallahi ina son yarinyar nan tsakanina da Allah. Ka taimaka min abokina. Haba Khalid, kai sanin kanka ne fa kafi kowa sani. Na fi so in ganka a ce yau kai ma ga kai da mata. So ina so ka kwantar da hankalinka, ko da a ce an sa satin za ta yi auren, ko da gaske take faɗa maka, to mu kuma in Allah ya yarda sai mun san yadda muka bi muka shiga muka bulla muka ga an datse wannan auren, hankalinta ya dawo kanka domin ka aure ta. Dan Allah ka kwantar da hankalinka. Kai gaskiya abokina da ka taimaka mini, dan ban taɓa son wata yarinya a duniya irin ta ba. Haba abokina, na yi maka alkawari in Allah ya yarda ka kwantar da hankalinka. In dai akan wannan matsalan ne ni zan shige maka gaba, ba abin da zai zo ya dawo mana matsala in Allah ya yarda. Amma yanzu ina so ka saki jikinka, ka kwantar da hankalinka. Yanzu mu je mu kofar gida, abokanaye mu sun taru a wajen, ka san yau ne last meeting dina an jima, to kaga ina so in shiga in yi wanka kafin nan sun karasa ta hawa, kai ma sai ka je ka shirya sai mu haɗu a kofar gida. Oke, ba matsala, mu je mu. Kowa dai ya san menene tara mu anan. Mitin dan auren abokin mu Jabir. Yau shine mitin na ƙarshe. To yanzu ina muka kwana. Yawwa, dama magana ne ai akan alkawarin da kowa ya niyya kuma kowa ya riga ya kawo. Yanzu abin da zamu yi shine shirye-shiryen ya za a dauko amarya da sauran harkokin biki. To yanzu abin da za a yi wannan ba matsala, tunda jiya na shigo insha Allahu na dauki nauyin komai da komai, kuma ai kun yi kokarin ku. To yanzu duk wani abin da ya rage na bikin, tun daga kan reception har zuwa a dauko kaya da amarya da sallama kawaye, a gama komai da komai, wannan ku bar min na dauki nauyi. Kawai duk abin da ake da bukata a tambaye ni, kun gane ko? Gaskiya abokina, na gode, Allah ya saka, Allah kuma ya bar zumunci sosai sosai. Karka da Jabir, ai tsakaninmu da kai ya wuce haka. Allah dai ya nuna mana ranar a lafiya da mu. Salamu alaikum. Alaikum salam. Jabir, wai hajiya tana kiran ka. To ka ce mata ina zuwa. To shikenan ina. Yanzu kan fa saura kai Khalid. Tun da ka ga Hassan dinka lokacin shi ya zo. Ai ya kamata tun da Hassan yayi, Husaini ma lokacin sa ya zo. Ko baka babu kaina? Abokina kenan, ka kwantar da hankalinka. Muna nan da kai insha Allah, kwanan nan zan kawo maka kati na aure na. Ka ji Khalid fa, kaman da gaske. Ha, da gaske yake yi mana. Shi yasa nake so duk wanda ya sallah a cikin mu ko wani aikin alkhairi haka, to don Allah dan Annabi yayi kokari ya sa abokin mu a addu'a, saboda Allah ya karkato da zuciyanta ya dawo kan abokin mu, ya zama na wancan din kuma ta tsane shi. Ko ya ku gani? Shikenan, za mu fara daga yau. Lukman, ya kai baka ce komai ba? To ni me zan ce? Ai ya kamata ka ce wani abu Lukman. To wani abu. Shikenan? Yawa tuna kun ga mun gama abin da ya tara mu, ya kamata mu san tayi. Yawa Jabir, yi mana addu'a. Salati ga Annabi, ya kamata mu sa abokin mu a cikin addu'a. Sannan wannan yarinyar da yake nema, Allah Ubangiji ya karkato da zuciyarta zuwa kansa, ta ji ta tsanin wancan saurayin da ya dame ta. Ban ji kun ce amin ba. Ina fata dai dukkan wasu abubuwan da ya kamata a ce ke rubuta na waliman nan ko? Na gama. To amma ni ya aka yi wa gaba ɗaya na ga jikinki a mace?
ba yanda na saba ganin ki ba. Wannan saurayin ne man da nake faɗa maka kullum yana takura mun, kullum sai ya zo kofar gidan nan, ni na rasa yadda zan yi da shi ba gaskiya Sadiya kina bin mamaki. To ma yanzu da shi ta da hankalinki kwata kwana nawa ne ya rage mana ya daina ganin ki ma gaba daya ba da Allah kan wannan abun bai kamata kina tada hankalinki ba na so in ga kina tada hankalinki akan wannan abu. Kai na kamar kana daukar da wasa, san irin maganganun da yake faɗa min bane. Kinga dan Allah ki manta da shi, ba na so kina magana su ki kyale shi, kawai mu mai da hankalinmu akan abun da ke gaban mu. So yanzu abun da za a yi shine shi gama rubuta komai da komai, in ya so zuwa anjima zan turo Khalid abokina zai zo shi ya karba, saboda shi ne doki nauyin walima da kuma dukkan wasu abubuwan da za a yi. Yawwa kaga dama ina so in ganshi wanda ya yi sa aka daga aure na. Za ki ganshi? Ai ina ga duk duniya ni bani da wani abokin da ya wuce shi. So yanzu ma haka iya cikin wani matsala sosai wanda ni ma kaina matsalan ya dame ni. Wani irin matsala kuma? Wallahi nan ya je ya haɗu da wata yarinya, yana mutuwan son yarinyar nan, amma yarinyar nan ba ta son shi. Kullum muka zauna da shi maganan yarinyar nan, amma yarinyar nan ba ta son shi. Yanzu ma haka tana mai wasu ƙarya, kin san mace in ba ta so ta da kai ta dinga ma wasu ƙarya, tana gaya ma can tana gaya ma nan, wai aurenta wai wannan satin. To shi in ban da shi ya haƙura mana, kare daga hankalinsa. Ya zo ga 'yan mata a cikin gari, ya zo ma ne zan basa. Ya zo ina da ƙanwata mai hankali zan basa. Sadiya kenan, lalle baki san Khalid bane. Ai Khalid in yana son abu to burinsa kawai ya ga ya samu abun da yake so amma kin san ko mata, ban san ko akwai wani shawaran da zaki ba mu ba wanda za mu iya bi, in muka bi sai kika kuma mun nasara mun shawo kanta. Ya yi haƙuri ya ci gaba da lallabinta, wataƙila tausayinsa zai iya kama ta ta yarda da shi. Na san mu mata muna da tausayi. To shikenan, yanzu bari in je ko, saboda suna kira na, so an jima zan dawo ko. Allah shi yake nufa so yayi wanzuwa a zukatanmu har ya zama muna ɗimuwa. Ya sanadin su a yanzu gashi muna damuwa. Ya da sanin Allahu komai ke faru. Malam lafiya? Wata me yasa baka ji ne har kofar gidan ma sai da ka biyo ni? Baiwar Allah, na sani kin faɗa mini ba ɗaya ba ba, amma yana da kyau ki sa a ranki. Tunda har kika ga yadda na damu da ki nake zuwa, idan da son ki zan iya cire shi na je, wallahi da zan yi. Ki lura da halin da nake ciki, kin san me nake so da ke? Yana da kyau ki gane cewa ko ba komai addinin mu da ke faɗe ne. Na san ke ma kanki bara ki so a ce yau dan uwanki musulmi yana shan wahala ta dalilin ki. Yana da kyau ki lura da wannan. Kaga malam, da tun farko da baka wahalar da kanka ba, na faɗa maka aure na ya kusa juma'a mai zuwa. Me yasa kake so ka wahalar da kanka ne? Ni ma ka so kake ka wahalar da ni, ya kake so na yi? Kinga na sani na kuma yarda, amma ina so ke ma ki sani bani da iko akan zuciyata. Idan da ina da ikon da zan iya cire sonki a cikin zuciyata, da na cire tun bayo. Amma tun da kika ga na nace miki har yanzu, yana da kyau ki gane cewa in har na rasa ki, hakan zai iya haifar min da mummunan matsala. Dan Allah bayar Allah, kar ki ce za ki juya musulunci. Na sani kuma na yarda, kuma na san ko kai ne ba da za a sa ranar aurenka wani ya zo ya dakile maka ba.
na san ba za ka so haka ba. Dan Allah baiwar Allah ke haƙuri, hakan da kike yi zai iya sanar da rayuwata. Malam na ga baka da abin da ka kaga tafiya ta. Baiwar Allah. Shi yake nufa soyayi wanzuwa a zukatanmu har ya zama muna ɗimuwa, ya sanadin su a yanzu gashi muna damuwa, ya da sanin Allahu komai ke faru. Allah shi yake nufa soyayya. Assalamu alaikum. Khalid ya. Lafiya galo. Haba Khalid. Wai me yake damun ka ne fi sabilillahi? Akan wata yarinya kana so ka je ka kashe kanka a banza? Yanzu kuma me ne ta sake ce maka? Wato Jabir, yarinyar nan ne yau ta yi mini kankat, ta sanar da ni cewa daga yau kar da na kuskure na sake zuwa kofar gidansu, idan ba haka ba kuma duk abun da ya same ni ne wanda na zama kai. Jabir, tabbas na yarda yarinyar nan an ba da ita, kuma aurenta za a yi satin nan mai zuwa ranar Juma'a. Kawai na yanke shawaran daga yau ba zan sake zuwa kofar gidansu ba, zan yi haƙuri zan rabu da ita, amma ina mai tabbatar maka daga kan wannan yarinyar na kulle, ba zan sake son wata ba. Kawai mu samu a yi aurenka in tattara in koma makaranta. Na gwammace da ban dawo ba in zo in ga wannan yarinyar a ce kuma na zo ne na rasa ta, amma ba yadda zan yi. Ina bata isa ba, ni na maka alƙawarin in Allah yadda wannan yarinyan ko ta halin kaka ko ta yaya sai mun bi mun shiga mun hada karfi da karfe da ni da kai mun ga yarinyan nan mun juya mata tunani ta dawo son ka. Wato Jabir, ina ga tunda yarinyan nan an riga da an sa ranar aurenta kuma a satin nan ne, ni ina ga mu bari kawai na haƙura. Ka kwantar da hankalinka da Allah, wannan matsalan kakka sake sashi ma tunaninka. Akwai wajen malam Kabiru da zamu je mu, wannan in ya bamu addu'a da mun je muna addu'an nan in Allah ya yarda duk abun da take ji za ta daina jin shi da dawo son ka. Me kake nufi? Akan yarinya ne zamu je gurin boka? A'a, malami ne fa ba wai boka ba. Kawai zamu je mu ne, addu'a zai yi, in ya mana addu'a in Allah ya yarda za ta daina son kowa ta dawo son ka. Jabir, na san kayi kokari, amma ina ga tunda an riga da an saka ranar auren su, ina ga kawai abin da zai fi mana sauki mu bar su yi auren su. Wannan ba wani abu bane. Kai dole ma ta so ka ne kawai, dole ta ne ta so ka kuma dole sai ta aure ka. Ka kwantar da hankalinka. Shikenan Jabir. Lukman, ina so mu je mu da kai wajen, ina so duk abun da zamu yi kana zuwa muna haduwa muna yi gabaki daya. Wa ni in je da ku wajen malami, ni Allah sauwaye ba da ni ba ni ka. Ba sa karka damu, zo mu. Ina ganin mutuncin ka rike girman ka. Ango ka sha mai. Allah wallahi na baka nan da minti daya. Ka fita mana ga ofis din kana gana cikin. Lalle kuwa wannan bazaura lalle ta ga dan kyakkyawan farin saurayi ta ga kwata miliyan ya kwanta a kumatin saurayi ta nace sai da ta aure shi. Tabbas duk abin da kai dole kai ma ai maka, alkhairi ko ko sharri, in ma butulci ko da kuwa zalunci ne. A inda masoya suke soyewar su, ku ci karan ku ba babbaka, dan a kwana a tashi tsoho yakan zamo jariri. Idanuwanki
iya kwantar da duk wani barbaren harci a duk lokacin da suka yi ido hudu. Na cire naira 2000 a cikin salagan tun da kai ba ka jin magana kuma ka wuce yanzu ka je ka min shagan ofis ka goggoge min ofis ni zan fita zan je wani waje kana ji na kan ko so ga inda in samu ofis nan ba shi ba. Nama abota kallon daɗaɗɗen fina-finan Hausa. Kamfanin Dubai Entertainment ta taka rawar gani wajen ƙayato muku wani sabon shiri mai suna Angon Bazawara. Hargitsin hargagin rayuwar tarayyar ma'abota juna. Wani takarda ya rubuta ya bani. Ka gane? Da ya rubuta takardan ya bani wani taro ne za a yi mai muhimmanci. Sai ya sa 2 ga wata za a yi taro. Kai ka ce min auren ka mata yi. Ya assasa sa'insa da saɓani a tsakaninsu. Tabijan ana zaton wuta a makera sai ga ta taɓulle a masaka. Bayan ga gushewar hankali zuciya ba ta yanke hukunci. In ka ƙi ji ai ba ka ƙi gani ba. Ai dama an ce idan ka ƙi sharan masallaci. Ki sake mana kuma yana ma magana ha? Ki sake mana. Karka da kami wanki da omo fa. Zi. Angon bazawara. Ango. Zi. Ango ka sha mai. Na je. Habu haja kuma kina karɓar shi yana yi. Yanzu kai wannan ba ubanka ba. Kayi na kasuwa tashini da tashin hankali ya aura kuma an aure ramuko yakan iya faruwa cikin sauki da aminci sannu wanga aboki ya sauya na shi ramuko da aure mahaifiya na abokinsa ta gashi ko nemi shirin dan ganin yadda al'amarin za ta kaya. Jaruman shirin Sulaiman M. Dubai, Usman Falalai, Khadija M. Abubakar, Momi Dubai, Musa Aliyu Dage, shiryawa Sulaiman M. Dubai, aukar nauyi Ali Haidar mai digiri, mataimakin mai bada umarni Usman Falalai, bada umarni Muhammad Sani No. 1.